Kai waye shiri ne da yake dauke da abin al'ajabi da kuma abin mamaki kamar haka. Kin gani ma ina gonan nan amma hankali na yana wajen ki faɗi. Daushe ya kasa hajarsa a cikin wannan shiri. A'a, Kai waye a gari kaman wannan a ce an samu tsaleliyar mace kaman wannan na yi mamaki. Mu dai kawai sadaukarwa muka ne. A dai ƴata ba Allah ce. Ni kuma da ba ka zaɓi wani lokaci zai ce ka ban da. Kai waye wani shiri ne da yake dauke da labarin soyayya mai kayatarwa. Kai waye wani sabon salo daga kamfanin Algaita Media. Kai dai ka kasance da tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri. Fa'izan le zanzan. Alam yawa. Sai ka bi ta da kallo. Baiwar Allah ta tafi da ni wallahi. Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa kama ko mu canja wa iyalinsu. Mutumin da muka baiwa dukiya ya ƙi mana sadaukarwa, to kaga wannan dole ne za mu canja masa kama ko mu canja wa iyalinsa. Yawwa, to kaga iya ciki kenan. Ko mutumin da ke cikin tafiyar mu ya nemi aure a gurin shi ya hana shi, shi ma za mu canja masa halittar 'ya'yansa. Kai waye? Kai dai ka kasance da tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai suna Kai waye.